Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus. So samu a daura mana aure more rayuwa. Ana na zo mana baka zabi ki da zabo mu rayuwa. Lokaci na kai da baiwa rike min amana ba adawa da kai za na zauna ko da yunwa zan sanya kamar na babu ruwa kai ne garkuwata ba mai damu. Rabona ce in dare zan samu tsawon kwana Allah ya bamu shagalin auren mu ciki kwai kamu babbar rana bai ita gare mu ke ce abokiyata ba mai jin mu zan yi haƙuri dukkan halin ki cikin rayuwa. So in ya bi jini ya gama kamawa shi kenan Allah ya fi sani abin da yake raina nan ke ce sarauniya ta ki jira tuta inda yake na gurina wani da damuwa. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Arahus.